warahmatullahi wabarakatuh. Ga wanda suke da matsala a kan an ƙwace musu WhatsApp ko kuma a ta sa su ta downloading ko kai downloading ka sa ba zai ba, ko in ka yi a rika cewa duk 24 hours, ko kuma in an yi banning ɗinka, ko kuma an ki turo maka da code ɗinka, to za ka shiga kan Chrome ko Opera. Idan ka shiga kan Chrome ɗinka ya buɗe, za ka rubuta whatsapp haka.com sai ka shiga. Idan ka shiga zai buɗo maka haka, sai ka taɓa nan wanda aka sa ɗan kwaikwai ɗin nan guda uku a nan sama. Idan ka taɓa shi sai ka zo ka shiga gurin da aka sa help center, nan wajen da aka sa help center sai ka shiga. Idan ka shiga ya buɗe sai ka yi ƙasa, can ƙasa za ka ga inda aka sa contact us nan wajen, sai ka shige shi. Idan ka shige shi sai ka ƙara shiga WhatsApp support ɗin nan sama, ka taɓa inda aka sa contact us da nan wajen. In ka taɓa shi zai kai ka gurin da za ka sa complaint ɗinka, za ka sa lambar wayarka da duk wani abu da email ɗinka. In ya buɗo ma zai buɗo ma haka. Nan wajen za ka sa lambar wayarka, za ka sa email ɗinka, ka ƙara confirming ɗin shi. Wayar da kake amfani da ita, in iPhone ne ko Android ko desktop computer ko QS ko wata mane ne ka sa, sai kuma ka zo ka rubuta complaint ɗinka a nan misali, sai ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa zai baka damar da za ka yi search misali Najeriya. Idan ya baka Najeriya sai ka taɓa Najeriya, sai ka sa lambar wayar, misali na sa wannan lambar waya, sai ka sa email ɗinka. Wurin gwada sa wannan email ɗin, ka ƙara confirming ɗin email ɗin da ka sa. Wayar da nake amfani da ita Android ne, sai ka taɓa nan wajen. Sai ka zo ka sa complaint ɗin da kaza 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 ya ƙasa da dai 30 character. Aka rubuta musu complaint ɗin da kake da shi. In bi ne da wani abu misali sai ka shiga next ɗin nan. Idan ka shiga next ɗin nan, ka zo ka taɓa nan inda aka sa send question. Kana haka ka taɓa shi kenan ya riga ya je musu. Za su yi contacting ɗinka ko ta lambar wayarka ko ta email ɗin nan da ka sa musu. Insha Allahu within 24 hours za su ƙyale ka, ka ci gaba da yin amfani da wannan WhatsApp ɗin. Mutane na samun matsaloli sosai akan kullewar da suke yi wa mutane. Wannan shi ne mafi sauƙi da ake bi, a tura musu message. Allah ya taimake mu baki.